Kai yau mun gode ma Allah. Assalamu Ma ta barka kai. Assalamu Amu wa alaikum assalam. Amini na. wa ina zama ka Allah ka ga wata yarinya nan yanzu ta turo mana hotonta. Allah. Ai Allah ya bani. to kai ai ba ka wani abu Sai ka faɗi miki. kwanan baya ina tafiya ta ba sai ya fito kana so ka ce na haɗu da mayaudariya ka san aka yi A'a. Zauna kan garin ba da labari kamar. yarinyar nan ta faɗa min sunan gari kabar nan ba Wani gari ne. yarinyar yar jos ce yan Nan matan Jos jos sun ci amana kusan yanzu ita ce ta 33 kun ba wacce ban kashe mu kusan miliyan 1 da wani abu kuma aure nake so in kuma hanzu ba samu hanzu ban samu ta aure amma an ce min in na zo phase 2 ne ga wanda ake ce ma loma stick an ce zan samu yarinya wani shi kuma naji kana cewa kai yan mata banza ba sunanka yan mata banza sunanka Ai da kaji an ce mine ne ma kirarin ma suke man maye ne kai maye ne kai na mata. ashe maye ne kai Maye ne ni na mata. maye ne kai Ita ni kai ma na mata ai yarinyar nan har garin ku ne kuma ni kira sai ni je garin ni kira sunan ni kira numban ta kashe numban ta kashe waya A yo a san gaji haka. to kuma har Bayan yanzu amana kiran bane. numban ta nake baya shiga Bayan amana bane. Allah Allah bayan amana bane. da ganin ka an taɓa yau Kai. Shi ya sanya zama ni nake shan zakar soyayya. Allah Yanzu ma haka kaga wata ce nan. Wai baban mu yaushe za ka zo da Allah? Wai baba ma take ce man. kai magana sana so kai ma ka shiga kenan Wai baba take ce man na ce to sanni ata. Ana girma da soyayya tun da kike ce man ba wai ai cikin soyayya ne. la ilaha illallah Za ta soye ne cikin na yi kasko. soyayya da wata yarinya yar kallo na kira dagi ni ce dagi ubanki yau da ta ce dagi Ba dagi ba dagi. ba da ya tare Ka ce dagi ba dagi. yau da ta to ai ka san wani abu shi ita lamarin rayuwa da hagan mai son haka kawai ka so San yadda aka ake ce aka ce lamarin da Allah ina jin ana cewa loma amma sai yau na sai shi haka hake da su kai ai ya he gani ake cewa ni faɗa ta he armashi amma ganin namu ne in ka gan mu ko ya kai kare namu. Allahu akbar Wallahi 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 to lamarin duniya nan da haka gani sai addu'a gaskiya. To yanzu shiga za mu cikin unguwa mu duba da wacce take so ko sai dai irin gobe za mu shiga mu a shi dai.